هؤلاء لشرذمة قليلون وإنهم لنا لغائظون وإنا لجميع حاذرون فأخرجناهم من جنات وعيون وكنوز ومقام كريم كذلك وأورثناها بني إسرائيل. نعم شيخ الله تبارك وتعالى يناتيوا Allah tabaraka wa ta'ala yayi wahayi ga annabi Musa an asri bi ibadi daga gaggauta fita da bayina waɗanda suka yi imani da kai don me yasa innakum muttaba'una da sannu fir'auna da tawagan shi za su biyo shi yasa Allah ya ce wa laqad auhayna ila Musa an asri bi ibadi fadrib lahum tariqan fil bahri yabasa mun yi wahayi ga annabi Musa da ya gaggauta fita da bayina ka doka musu hanya a teku ko ka buga sandanka a teku fadrib lahum tariqan fil bahri yabasa hanya zai budu muku a bushe la takhafu darakan wala taksha kada ka tsoraci cewa darakan fir'auna da mutanen shi za su ci maka wala taksha garakan kada ka tsoraci cewa wannan ruwan zai hallakar da kai a gashi nan ya tsotse ka zaci cewa yashin za ku lume a ciki ko tabon da yake dauke zai lumar da shi yasa Allah ya maida musu shi yaba sallata kafu darakan wala taksha garakan hakan nan Allah tabaraka wa ta'ala yake masa duhan cikin suratul duhan fa asri bi ibadi laylan innakum muttaba'un wa turikil bahra rahwa innahum jundun mughraqun shi Allah tabaraka wa ta'ala yace fa arsala fir'aun nan da nan shi suka samu labari fir'auna ya samu labari dama Allah ya masa wahayi innakum muttaba'un za a bibiye ku ko kuma za a biyo ku a san me kuke kai ko me kuke ciki shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya umurce shi da ya fita yin hakan zai faru to kafin nan da suka tashi fita matayensu daga cikin waɗanda suka yi imani sai suka tafi domin su sakaye kada a gane abin da suke ciki sai suka tafi makwabtai suka ɗauki kaya na zinari na kayan ado suka ce akwai biki a dangi muna da wasan da za a yi a dangi suka ɗibi aron su sai suka tafi da shi to ku ba ku gani hikiman hakan nan da amana da ganin cewa sun fita da kayan da ba nasu ba a lokacin da annabi Musa ya kyale su ya je zantawa da ubangiji har Samire ya ruɗe su suka ɗauki lokaci annabi Musa ya yi kishi ya ce da su me yasa kuka yi hakan nan kuka saba alkawari da suka ce qalu ma akhlafna maw'idaka bi malkina ba mu saba maka alkawari ba annabinmu domin ganin daman mu kora din walakinna humilna awzaran min zinatil qaw mun dauki kayan nauyin mutane shine kayan aro su yari su sarka da suka dauko a wannan lokacin domin su saka yi fitan su kada a gane fa qadabnaha she sun je sun haƙa rami tunda ba hakkin su bane ba kayan su bane she suka haƙa rami waɗannan kayan aka tattaro aka jefa a cikin rami domin a kona she suka ce ni shiga abin da ya saka mu muka yi sinkiri baka tarar da mu ba da suka fita suka fara tafiya a wannan daren she suka kasa samun hanya sai suka dawo sha annabi Musa ya tambayi mutane me ya faru da ba mu samu hanya ba she malamai daga cikin su na gare suka ce ai a zamanin da annabi Yusuf yake raye
an ɗauki alkawari da shi kafin ya mutu cewa idan za a yi lokacin da bani Isra'ila za su fita ƙasar Misira, to idan sun tashi fita su ɗauki gawan shi su fita da shi. Aka kasa samun hanya. Sai annabi Musa ya kuma tambayar malaman garin ne, to yanzu wa zai iya nuna mana inda wannan gawan yake? Ba wanda ya shi da ya ce akwai wata tsohuwa, ita ne za ta iya gaya ma mutane a ina wannan gawan yake. Ya aka zo aka same ta. Hadisi ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim, a bisa sharafin Bukhari da Muslim da ya inganta, hadisin Abu Burda bin Abi Musa al-Ash'ari da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Abi Burda al-Ash'ari shi ma daga gurin mahaifin shi ya jiyo, yake ta Annabi tsira da aminci ya taba sauka zuwa gurin wani a Arabi, ya yi tafiya ya sauka a gurin wani a Arabi, shi wannan ba kauye ya karrama shi, ya kyautata masaukin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Shi Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce masa, to duk lokacin da ka zo Madina ka neme ni. Da ya zo shi ya nemi Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Shi Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce mishi, me kake bukata da zan yi maka? Tambaye ni duk abin da kake bukata zan yi maka. Shi wannan ba kauyen ya ce masa, aini abin da nake so yanzu ka bani raƙuma da zan amfana da ita, amfana da nononta, ka bani kuma awaki wanda zan iya amfana da nono. Shi Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, kaito yanzu ka kasa zama kaman tsohuwar bani Isra'ila, a rasa wanda za a samu mai hikima da